in zan shigo Lagos irin bincike na da ake abin yana bani mamaki. Sai an karɓi waya na a duba da su waye nake waya, fotocin da ke waya na za a duduba akwai na kamar suna zargin mu kawai ko da yaushe. Yanzu wannan ƴan matan da aka ɗauko kibin nan yanzu an ce an bi wani hanya ne da aka zauna da su aka tattauna da su. To wannan hanyar da aka bi me yasa ba za a sake bi shi ba a yanzu za a maganta wannan abu gaba gida. Biyo bayan tsanantan har-hare da kuma sace-sacen mutane a can arewacin Najeriya, gwamnatocin kudancin Najeriya guda 17 suka tsananta gudanar da taruka iri-iri kan matsalar tsaro, duk da cewa su matsalar tsaron ba ta yi wani kamari a nan ba. Hasali ma za ka iya cewa babu ma matsalar tsaron illa dai abin da ba a rasa ba kamar kwacen waya watakila. Amma a can arewacin Najeriya inda ake fama da ainihin matsalar tsaron ba a ga gwamnatocin wannan yanki suna gudanar da ire-iren waɗannan taruka ba. Ko a jiya sai da waɗannan gwamnoni suka gudanar da taro a jihar Ogun inda suka cimma matsaya iri-iri. Daga cikin abin da suka cimma matsaya sun amince cewa lallai sai an kafa 'yan sandan jihohi waɗanda za su taimaka musu wajen tabbatar da tsaro, sannan sun amince cewa za su ci gaba da musayan bayanan sirri a tsakaninsu, ma'ana a tsakanin waɗannan jihohi guda 17. Kazalika sun amince cewa za su shigar da sarakunan gargajiya wajen tunkaran wannan matsala ta tsaro. A bangare guda ba a ga gwamnonin arewacin Najeriya na gudanar da makamantan waɗannan taruka ba irin wanda waɗannan takwarorinsu na kudancin Najeriya ke yi, duk da cewa su ne a haƙuma da su gudanar da wannan taro. Kazalika waɗannan jihohi na kudancin Najeriya sun tsananta gudanar da bincike kan dukkanin mutanen da ke shige da fice a yankinsu. Abin da ba a gani a can arewacin Najeriya kamar yadda wannan direba ya shaida mun. Mu da muke nan Lagos yanzu haka wallahi na kai mota ina dawowa in zan shigo Lagos irin bincike na da ake abin yana bani mamaki. Sai an karɓi waya na a duba da su waye nake waya, fotocin da ke waya na za a duduba akwai na kamar suna zargin mu kawai ko da yaushe. Misali in zaka shiga arewa ana maka irin wannan binciken? Ba a yi, wallahi ba a yi. Duk cikin point da muka samu kaga daga Abuja, barin baka daga Lakwaja, duk cikin point da muka samu a Lakwaja wallahi ba sa bincike, kawai kuɗi suke karba a hannayen mu. Kuɗi kawai suke karba, kawai ka wuce ka ba su kawai ka wuce, ba mu kuɗi kawai ka wuce, wallahi abin da suke mana kenan. Amma kaga suna nan wallahi sai sun bincike ka, saboda suna son al'ummarsu, suna son yankinsu ba kamar namu ba. Yanzu ka duba misali abin da yake faruwa nan kasan kudu, abin da ya faru a arewa, 'yan kasan kudu gwamnanin kudu hankalin su ya fi tashiwa fiye da gwamnanin mu na arewa. Su bukatunsu kawai ya za su yi su koma kujerunsu ne, ba su damu da al'ummansu ba. To wannan abu ya mutukatar wa gwamnanin kudu wanda sun kira taro sama da 4 daga wannan can lokaci zuwa yanzu, kuma 'yan arewa ina taron da suka kira suna nan kawai ba abin da suke a kai sai kawai magana siyasan su ya za su dawo. Yanzu wannan ƴan matan da aka ɗauko kibin nan yanzu an ce an bi wani hanya ne da aka zauna da su aka tattauna da su. To wannan hanyar da aka bi me yasa ba za a sake bi shi ba a yanzu za a maganta wannan abu gaba gida. Mu kan mu mazaunan kudu na yanzu mun za mu tafi arewa duk gaban mu faɗi yake. In ka zo nan kamar ba a Najeriya kake ba. Za ga mutum ma ya ɗauki bincika ya zauna waje ya kwanciyanci daga safe har daga dare har safe, ba wani abu da zai ce mishi, ba wani wanda yana shakka wai ko wani barawo ko kuma wani kidnapping ko babu shi. Amma arewa fa ko kana zauna arewa daga yamma yayi shikenan kai da kunci hankali kuma babu, sai garin Allah ya waye. To a nan da birnin Lagos dai da muke ciki, jama'a suna gudanar da harkokinsu lafiya lau, ba sa fargaban cewa za a kawo musu hari ko kuma za a sace su, ballantana ma a buƙaci kuɗin fansa. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa mutanenmu na arewacin Najeriya suke yin tururuwa suna zuwa kudancin Najeriya musamman ma nan Lagos domin samawa kansu tsaftatacciyar rayuwa wanda za su yi ta ba cikin fargaba ba. Ko da yake gwamnonin na arewacin Najeriya sun ce za su gudanar da nasu taron a ranar Asabar mai zuwa, a daidai lokacin da su kuma takwarorinsu na kudancin Najeriya ke ci gaba da gudanar da waɗannan taruka lokaci zuwa bayan lokaci tun bayan tsanantar hare-hare da kuma sace-sacen mutane. Hasali ma waɗannan gwamnoni na kudancin Najeriya sun amince cewa za su rika gudanar da taruka a yanzu a duk ƙarshen wata, duk dai akan dai wannan matsala ta tsaro, duk da dai cewa ba sa fama da wannan matsalar ta tsaro. Wai shin ina matsalar take ne a arewa? Menene za a yi a kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro ga baki ɗaya arewacin Najeriya? Kun gamsu da matakan da hukumomin arewacin Najeriya ke cewa suna ɗauka wajen magance matsalar tsaro? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.